Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna iyawa hutawa. Iyawa hutawa shiri ne da ke kawo muku hirarraki da wasu al'umma ko mutane da suka shahara a fannonin da suke, misali a siyasa, a kasuwanci, a noma, a waƙoƙi da dai sauransu. A wannan satin mun samu zantawa da ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa a arewacin Najeriya wanda ya shura a baya. Yanzu ma mun sake dawowa a kan shi don mu ji dalilan da ya sa ya canza akalar waƙoƙin shi zuwa wani fanni daban. Shin wani fanni ne ya canza akalar waƙoƙin nashi? Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan shiri na iyawa hutawa wanda ni Zaharaddin Umar zan jagoranta. Malam Sunusi, barka da kasancewa a cikin wannan fili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasancewarka matsayin shahararren mawaki da ya shura a baya, yanzu kuma sai gashi al'amura sun canza, ka canza akalar waƙoƙinka zuwa waƙoƙin mata. A shi Malam Sunusi, me ya ja hankalinka har ka koma wannan fanni? To haka yake, to alhamdulillah ala kulli halin. Ita duniyar waka faɗi ne da ita, Zaharaddin. So kuma duk girman mawaki, yadda mawaki yake da kuɗi ko ya suna ko ya daɗe yana yi ko ake yin shi, wannan sunan dai neman ɗaukakan nan kusan kullum yana tare da ita. So ba a son mawaki a ji shi ɗan shiru ɗan kwana biyu ko uku haka, za ga mutane na tambaya cewa wai ina wane ya shiga. So akalar da na canja, already dama dai ina akan line. So amma kawai kamar yadda ka faɗa cewa na canja akalar waƙoƙin, na koma yi wa mamata waƙoƙi na kama sunaye. To abinda na yi la'akari da shi, ni ina zuwa gidan bukukuwa, ina zuwa tarurruka haka na siyasa da sauransu kamar yadda ka faɗa. To shi wannan layin da na biyo dama album ne na shirya sanda na buɗe YouTube, tunda sana'a ta koma kan YouTube muke samu da sauransu. Sai na ce to bari in rinka yin abin da zai jawo hankali wanda za a kula da YouTube din naka. Ba ni kaɗai bane, akwai mawaka da yawa. So idan kana yin waƙar da za ta ɗan taɓa zuciyar mutane, to an fi bibiyar ka. Dalilin da yasa kenan sai na juya akalin na koma ɓangaren waƙoƙin matan. Yanzu idan muka je taro, aka ce wannan taron yau mai taron da ta shirya taron nan sunan ta Hawwa'u. So idan aka saka wannan waƙar ta Hawwa'u za ta ji daɗi. Da sauran ɗaiɗaikun Hawwa'un da ke cikin wurin. In aka ce ta Aisha ce ko ta Fatima ko duk wani suna aka kira, na tabbata sai an samu masu irin wannan sunayen a wurin. So ko ta wannan za ka iya jan zuga da sauransu. Yanzu a yanzu an samu kamar waƙoƙi nawa masu waɗannan sunaye? Na yi waƙa 29. Masu sunaye? To tunda ga mu a fage yanzu ma ga mu a cikin studiyon ka, daga cikin waɗannan waƙoƙin wacce waƙa ce ta fito kawai al'umma hankali? Waƙar Hawwa'u. Daga waƙar Hawwa'u kuma akwai wanda na yi na ‘yar duma-duma cikin matan ma. Na kalli halittu haka, na yi wa ‘yar duma-duma, ita ma ta yi shura, sannan doguwar mace ma ta tafi, sannan gajeren mace ma ta tafi, ga siririyar mace ta yanzu. To wa'annan waƙoƙin guda 5 su ne wa'anda suka fi kowane shura, amma waƙoƙin suna daɗi duka su. Mai ɗan bi mata baya akwai ta Khadija, akwai ta Aisha, akwai ta Ruqayya, kai suna dai da yawa. To tunda kai maganar waɗannan da ka dubi yanayin halitta, a waƙar ‘yar duma-duma na daga cikin waƙoƙin da ke shura a wannan lokaci. Bari mu ji baiti ɗaya daga cikin wannan waƙa ta ‘yar duma-duma. ‘Yar duma-duma ake yayi, duma-duma ake yayi, wacce maza suke ƙauna, duma-duma ake ƙauna. Kajita. To Malam Sunusi, wannan ka faɗi dalilan da ya sa ka canza akalar waƙoƙinka zuwa waɗannan waƙoƙi. Baya ga haka, kana da wani saƙo da kake isarwa ta hanyar waɗannan waƙoƙi? Yawwa, saƙon shi ne, idan duk mai sunan, mai irin wannan sunan ta ji waƙan, to za ta so waƙan, za ta yi following ɗinka. Ƙarshe ma idan aka tashi hidima ana iya neman ka a baka aiki akan wannan sunan waƙan da kai ɗin nan. Saboda an bani waƙoƙi da yawa dalilin waƙoƙin sunayen matan da zan kuma kaga za a yi following ɗinka
ka samu followers a can, kuma za ka yi gena a YouTube da sauransu da TikTok. Idan za ka kalli abin nan TikTok, akwai waƙoƙi na suke trending na mata ne. Dan kuma da na zo yin bidiyo sai na ɗauko 'yan matan fim mai irin wannan sunan, zan zaƙulo ga wace ce super actors a ciki, zan ɗauko wansa kamar waƙan Jamila, kaga Jamila na gudu da saka, kamar waƙan Hawa ɗin a Hawa Waraka na saka. So haka ake ta yi to sai ga waƙa ta karɓu, sannan kuma ka samu karɓuwa ga irin waɗannan matan masu irin wannan kwatankwacin. A cikin waƙar Hawa ka ce duk gidan da ba Hawa a yi kokari a sa Hawa. Duk mai mata Hawa Sunusi ya yi morewa. Wanda bai da mata Hawa ladabi a gun Hawa, dauriya zaman aure, shakka babu sai gurin Hawa. Yawwa, sannan duk mai uwa Hawa kuma to ya hamdala da godewa, domin addu'a tana gun Hawa, wanda ka uwa cewa addu'a to la shakka baya tabiya. Wanda bai da uwa ko mata ko ya uwa Hawa, to sai aka ce kokari ya samu Hawa. To ba da sunan sanu, mun gode da wannan tattaunawa da muke. Bari mu tafi bangare na biyu. A matsayinka na fitaccen mawaki wanda duniya ta shaida ka a matsayin mawaki, amma kwanan nan kuma sai aka ganka kana biye da mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Wasu na cewa to wai me yasa musu musa har ya aji na shi shirin ne, ko ya aji tashi tafiyan ne, ya tafi ta wani ko dai a kai. So da yake wannan shiri na iyawa hutawa ya haɗe da su musanu, bari mu ji abin da su musanu ya ce. Iyawa hutawa, gaskiya wannan title din yayi mun kyau. To a lokacin da mawaki Dauda Kahutu Rarara ya bude ko ya kirkiri wannan kungiyar ta 1313 movement, da suka yi ainihin kungiyar su can ta sama national, sai aka ce to a yi ta jihohi, saboda an kafa kungiyar ne saboda wayar da kan al'umma akan abubuwan da suka shige masu duhu na bangaren siyasa. To sai aka zo aka yi na jihohi. Da aka zo Katsina, ni aka zaba a matsayin chairman. So ni ne chairman na tafiyar kungiyar 1313 ta jihar Katsina. Dan kuma sai aka zo za a yi zaben ciyamomi, kuma shugaban ciyamomi, me za a ce mai, ai ba za a ce algon ba ko? Algon suke cewa, algon ciyaman. To sai aka zaɓe ni a matsayin ni ne ciyaman ɗin ciyamomin tafiyar 1313 na arewacin Najeriya. So dalilin da yasa kenan wasu lokuta za a ga idan za a yi taro, ta Rara zai yi taro ko zai yi wata tafiya wadda ta wayar da kan al'umma ce ko bayar da gudunmuwa ko wani abu, to yana gayyata ta. Kuma ba ni kaɗai ne ake gayyata ba, akwai sauran ciyamomi na da muke tafiya tare da su da wasu sakatarori daga ciki. Amma ba kowace tafiya ce ta Rarara ake gani na a cikin. Wasu na ganin Sunusi ya tsayu da kafashi, ya kuma yanzu yake abin nan, ko dai wannan dalili ne da ka ambata? Wannan dai shine kawai, saboda ina cikin kungiyar, kuma kamar misali shugaban kasa ne da gwamnansa, ba zai yi ba a ce shugaban kasa ya kira gwamna akan wasu abubuwa ya ce ba zai yi ba. So chairman Rarara president ina ne, shugaban tafiya ta ne na kungiyar 1313. So ba zai yi a ce ina kamar matsayin algon ba, a ce kuma da abin da zai yi a ce ba tare da ni ba ne. Yanzu wannan shekara da ke tahowa ƙarshe, ka yi waɗannan waƙoƙi na waɗannan mata. Waɗanne irin waƙoƙi masoyanka na TikTok, na Facebook, na YouTube da kuma sauran al'umma na duniya, waɗanne irin waƙoƙi ne za su jira daga bakinka a shekara mai kama ta 2020? Yawwa, to a cikin wannan shekarar insha Allah ta'ala wannan filin ma zai dawo sake hira da ni, because za a ƙara faɗaɗa tafiyan, ba za a canja akala ba, za a ƙara faɗaɗa tafiyan daga ɓangaren wannan siffofin na mata. Idan sunayen da nake so in achieving, wanda nake so in achieving, dama waƙoƙi mata 36 ne nake son na mawaƙa. So idan na kai adadin mata 36 na kuma gama waƙoƙi na siffofin matan, kamar yadda na ɗauko da madama, sirara, doguwa, gajera, zan yi waƙar gurguwa, zan yi mukamniya, zan yi waƙar kurma, ka fahimce ni? Yawa, duk a cikin matan. To idan kuma suka tafi tsakiyan shekaran 2025 din nan, to zan koma bangaren kuma maza din. Ka fahimce ni? Ba sunayen maza zan mawaka ba, a'a, maza masu wani irin halaye, kamar masu aure saki. Ka fahimce ni? Yawwa. So ire-iren wa'annan yana dan bada sata ansa ne saboda ina so a bibiye ne.
a ji me zan kawo akai. To alhamdulillah da yake shirin ya zo ƙarshe muna so kai ban kwana da masoya To yan uwa da abokan arziki. alhamdulillah na gode kwarai da gaske wannan fili da ya fira da ni a halin yanzu, sannan ina godiya ga masoya na kwarai da gaske. Sai dai dan kiran da zan yi da Allah, akwai masu yi mana irin wata irin kallo haka, wanda wani za ka yi waka bai fahimci me ake nufi ba, sai ya koma gefe ya kalubalance ka. Instead of lambobin da muke sakawa din nan muna saka su ne domin a kira mu ko a ba mu shawara, ko idan mun yi kuskure a nusantar da mu da sauransu, ko kuma idan ba a gane ba a tambaye mu me ake nufi haka. Akwai waƙoƙin da na yi a cikin waƙoƙin matan nan, wasu ma na sha zagi gaskiya, so ba san dalilin da yasa ne waƙan ba, ko ba san dalilin da yasa ne kalmomin da ne a ciki ba. Yanzu gashi sun ji. Yawa, so ina kira a gare su da Allah, duk wanda ya ji wani abin da ni na faɗa a waka bai fahimta ba, to da Allah a mun tambaya, zan warware masa dalilin da yasa ne abu. Wannan kiran da zan yi ga masoyan mu kenan. Na san ana bibiya na sosai kwarai da gaske, kuma ina godiya, dan kuma kullum ba za mu daina godiya ba, kuma ba za mu ƙara kiran da kullum a rinka bibiyan ba. Ina da YouTube channel da suna Sunusi TV, ga masu buƙatar kallon waƙoƙin za su iya zuwa can. Akwai su a Facebook ina Real Sunusi, akwai su a TikTok ina Sunusi, da sauran handles dai irin su Twitter da sauransu. In dai aka yi sacin Sunusi, to insha Allah za a ga waƙoƙin da ake bukata, da na can daɗin baya da na yanzu insha Allah. Na gode kwarai da gaske.